maza masu releasing da sauri, ina maza masu fama da kankancewan gaba, ina maza masu fama da basir da sanyi. To albishirinku Queen Sadi Skincare suna promo na wannan traditional manpower mu wanda kowa ya sani is tested and trusted with zero side effect. Kamar yadda kuka sani wannan maganin yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin katsala, yana maganin kankancewan gaba. Abin da yafi burge ni game da maganin shine zaka tashi kai sex da matanka sai ma kai satisfying din matanka tukuna kai ma ka kawo. Ba wai ita bata ji daɗi ba kai ka ji daɗi ba, a haka ka daina cutar da baiwar Allah. Kuma maza guess what, ko kuna da kyau ku ƙara da wanka. Kamar yadda kuka sani muna da shago a Kano da Maiduguri. Idan baka wannan jahohin guda biyu, you can feel free and chat me on WhatsApp with this number to place your order. 08063303709. You will receive your order within 24 hours inshallah. Guess what? Mun bar muku afkan 5,000 instead of 8,500. Yawwa mata, abinda na manta ban gaya muku ba shine wa'annan product din mu, skincare product din mu haɗi ne da muka yi shi ta musamman saboda wannan sanyin sosai. Kuma na sha gaya muku kayana is very affordable, da talaka da mai kuɗi he can afford it. Yanzu kamar wannan 4 items da kuke kallo a na skincare product, whitening within 3 to 5 days ne, ga body cream, ga shower bath, ga facial cream, ga face soap is just 10,000 naira babu sada. Wannan facial cream duniya ne, wannan body cream haka, wannan 15,000 ne, wannan kuma 20,000, akwai na 25, 30, 40 a 50 ya tsaya. Muna da shago a Kano da Maiduguri. Idan baka wannan jahohin guda biyu, you can feel free and chat me on WhatsApp with this number to place your order. 080633033709. Kada ku bari a baku labari sai kun zo masoya. Thank you so much.